Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka inda muke kawo muku sharhi dangane da wata shida, inda za mu kalli yadda ayar soyayya take nuna kanta ta ɓangarori guda biyu. Idan muka bi ta ɓangaren shi kansa Zara da kuma Ɗahiru da kuma Nailu da Amira, inda muka ga Nailu ya yi magana ta yadda za a musguna ma ana yin yunƙurin za a musguna ma Amira, sai ga Nailu kawai ya yi magana, duk da mun san ya ɗau tsawon wani lokaci bai yi magana ba, amma ayar soyayya da kuma ganin yadda za a ci zarafinta sai ga shi kwatsam kawai ya yi magana, duk da wani dogon tsana da baban ainihin Nailu ɗin ya nuna mata, kuma sannan mahaifiyan ita ma ta shiga, domin an tabbatar mata da cewa muddin Amira ta ƙara zuwa gidan to a bakin aurenta sai ga ainihin Amira ta ƙara shigowa gidan, kuma ta zauna inda shi kuma baban yana jin yadda matar tasa ta tarbe ta, don haka bai yi wata ba ya je ya kwaso mata 'yan sanda. Sai dai a shirin tafiya da ita gashi nan ayar soyayya ta nuna kanta. To wannan irin soyayya ma ce wata irin sabon salo ne wanda wannan fim na wata shida ya fito da shi, domin kuwa yana ƙara fito da yanayin yadda soyayya take. To yanzu da za a ji ga dai shi nan Nailu ya faɗi, kuma mahaifin da mahaifiyan da 'yan sanda da kowa sun koma kan Nailu. Shin ɗaukan Nailu za a yi zuwa asibiti, ko kuwa za a yi ƙoƙarin tafiya ne da ita Amira? Domin kuwa tabbas babu ko shakka Amira ita ce gatansu a ta wannan ɓangaren, domin dukkanin wani hidima na asibiti ita take ɗauka. Idan aka lura ma za a ga cewa ba su da wani cikakken ƙarfi a ainihin gidan nasu, gidan su Nailu. To yanzu yaya za ta kasance? Ga kuma soyayya can ita ma za mu ga yadda za ta kasance a ainihin kamfani, domin kuwa ga Zara dai ga Ɗahiru. To a ta wannan ɓangaren wai shin kowa da matarsa za su yadda Amira ta auri ainihin Nailu? Domin kuwa suna adawa da wannan, suna ganin cewa shi ɗan matsiyata ne wanda ba su da arziki. To ya abin za ta kasance? Tabbas dai mun gani yadda ayar soyayya take nunawa, ta yi ma iyayen wasu gardama, a ballantana iyayen nata kuma lallai kam za ta tsaya kai da fata har sai ta ga cewa ta ainihin cimma nasara, ta cimma muradinta. Shin Nailun zai samu lafiya? Shin za ta fitar da shi ƙasan wajen da take tunanin za ta fitar da shi, kuma in ta fitar da shi za ta samu nasara? Lallai kam a jira a sha kallo, kamar yadda aka ce a wata na gaba ne, 8 ga wata, za a dawo a ci gaba da shirin fim ɗin na wata shida. Lallai kam a tara a wannan lokaci domin kashe ƙwarƙwatan idanu, domin fim ɗin zai zo da wani sabon salo ta yadda zai ƙayatar da masu kallo. Wannan shine sanadi na wannan jinkiri na wata ɗaya da za a ɗauka.